Fatima ummul khairu umma abiha. Sarki mahalicin sama da kasro ko nake, ƙara min labari in yabe ta ko yaya yake. Tsokar annabi ya ce kuma ruhinsa take, yaya abin yake, ban kai in yabe ta ba sai kamun alfarma. Salati mai yawa marashin adadi roƙo nake, farawa annabin da akwai shi ko an ina kake. Mahaifan annabi da faɗi matsokarsa take, ahali wa sahabihi da waliyai 'ya'yan Fatima masu girma. Tsokar annabi na Fatima ummul khairu umma abiha. Shafi taniji lani barhama tsani na suke, shehu abul futu hajjinin Fatima shi yake. Lisanin faidati lamarinka a yau faɗi yake, idan na bar kuwa zan kama babu irin kushe gibiri ma. Shehu siratana annabi hadimin sa ya kake, a ƙaunar annabi ka cika kai tab aikin kake. Ba hudu a dare rana kullum aikin kake, kiran bayi kake su rike manzanmu a baburin su azima. Tsokar annabi na Fatima ummul khairu umma abiha. Salamu alaikum ya ahalul baiti sallama nake, ku amsa min dawa alaika salam roƙo nake. Salama da yau nake a gidan da amsawa suke. Salama alaiki ummul hasan da husaini da ummana na na'ima. Akwai wata magana a zuciya cizo na take, in faɗa kowa ya ji an ce wasu kansu ɗumi yake. An ce ba a faɗa sai shi to ni tambaya nake, annabi da Fatima yaya suke amsar ku nake yin nema. Tsokar annabi na Fatima ummul khairu umma abiha. Ruhin annabi Fatima ita to a ina take, ya ce jasadinsa ce to shi ɗin wai a ina yake. Yaya take ya suke ita ce zuciyar maganar ake, in tsokar annabi sanyin idaniyarsa ƙarshen girma. Inda ta taho idan ya gano ta miƙewa yake, ko iyanan makaji Fatima tsantsar girma take. Ba ta yin waiwaye tafiyarta da ta sa suke, inda ta yi magana sai a juyo don a ga annabi mai girma. Tsokar annabi na Fatima ummul khairu umma abiha. Kuma wahayi idan ta faɗa maganar hakanan take, da annabi ma ya ji take gaskata maganar yake. Mai faɗa da faɗin ilahu ne harshen ta daban yake, ya bar ta a duniya a maka a aljanna ya ganta karima. Wasu matan ma na ji
kubara